Labarin da nake tafe da shi a yau shine labari mai ɗauke da abun mamaki, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Ku biyo mu a wannan tafiya tamu. Matafiya biyu ne suke tafiya cikin wannan daji. Da ka gansu ka san mafarauta ne, kuma 'yan uwan juna. Suna cikin wannan tafiya sai suka ce bari su tsaya domin su ci abinci kuma su huta. Haba Khalif, ji yadda kake loma fa da Allah. Haba ya kamata ka tsaya mana. Haba yaya. Yaya? Sai karamin ya ce, yaya ban yarda da wannan waje ba. Kamar ina jin wani sawun wani dabba yana tinkararin da muke. Gaskiya. Sai yayan ya ce, wannan tsoro ne irin naku na yara. Saboda haka, to amma Khalif, tashi ka samu waje akan itace. Ka hau domin ganin abin da ke faru a cikin wannan daji. Yi sauri. Yaya ta nan ban ga komai ba fa. Sai kananan dabbobi. Sai Hafiz ya ce, kar ka sauko domin na ji wani abu mai karnin jini yana tinkarar inda muke. Ban yarda da wannan waje ba. Kar ka sauko. Hafiz ya tsorata amma bai kai kaninsa ba. Dukkan su biyu suka firgita. Hankali ya tashi. Hafiz na ƙara zuwa gaba a hankali har sai da kaninsa ya daina ganinsa. Hafiz ya ci gaba da tafiya da kuma juriya domin a tsorace yake. Sai ya ji wani abu kamar sawun kafa na tinkarar inda yake. Ya yi maza a hankali ya zaro karamar wukar da yake hannunsa. Yana juyawa sai ya daga wukar sai ya ga dan uwarsa. Me yasa baka bi abin da nace ba? Ya kai, idan abin hatsari ya same ni nace ma kai harbi daga saman itace. Amma yanzu ka sauka. Kai, yanzu idan wani abin hatsari ya same mu me za mu ce? Ba wanda zai tsaya ya kare juna. Fara za ka yi daidai, da ni za ka yi fara. Ni fa ba ɗanka bane da zaka dan gida ma ni za ka cinci kulata. Suna cikin wannan fada sai suka ji sawun kafa na motsi a bayan wani ɗan ƙaramin itace. Wayyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, yanzu kai ka jawo. Dole mu tafi mu duba me yake wajen can. Aya, kar mu je. Zo mu tafi mana. Suka nufi inda itacen yake. Hafiz na gaba, Khalif na baya. A tsorace, suna isan bayan wannan itace suka ga wani abun mamaki da ya firgita su. Kun san me suka gani? Jakar ba. Abin da suka gani, ƙaramin yaro ne mai kimanin shekara 9 a kunci a tsakiyar daji, wanda dajin yake da namomin daji da itace mai rai, amma ga ƙaramin yaro ɗan shekara 9 a kunce. Abin ya jefa musu kokwanto. To anya wannan yaron mutum ne ko aljan? Sai Khalif ya ce, kai ka cire abin da yake bakin kan nan kai magana da Allah. Yaya, hadila, wallahi ni na hadina wa alkuran wannan yaron aljani ne. Kai, layar me? Layar kawai da firkizi mana dan uwa. Kar mu je kusa da wannan yaro. Ya na ga kana zuwa kuma yaya? Kai zan je na duba shi ne. Yaya, Hafiz, Hafiz. Wataƙila jana ce ta yi cikin shege, ka san ana gudun abu kunya ta je wadda yaron da ta haife shi. Sai na gan shi ɗan shekara 9 kuma? Yaya, ka san abu kunya baya wuya. Yanzu zamani ya lalace. Aljanu ma ba bar su a baya ba kenan. Yaya, kar ka je. Kai shiru. To yaya, kai ka san ɗan hana ko kuka. Kai yaran nan. Ya matso inda yaron yake. Ya ɗaga shi sannan ya kwantar da shi kusa da shi sai ya fara kiransa. Kai yaro, yaroro, tashi yaro. Kai, wani ayi abun mamaki ne. Yanzu yaya za mu ba da binne sa ba mu da likafani. Kai, da alama ya tsorata ne, ya ga abin da ya firgita kwakwalwarsa. Je wajen jakana da na ajiye filin da muke cin abincin nan. Ka je. Yaya kuma haka? Ka je za ka ga wani leda a cikin jakana. Kar ka ɗauki na jan ledan, ɗauki na bakan ledan. Je ka da sauri, ka je ka kawo zan masa magani ne. To yaya yana raye kenan. Dalla ka je zan masa magani ne. To, ka ga mutum, sai ka ce kai.
Khalif ya tafi domin ya je ya ɗauko magani. So idan ya kan so ba shi rabe maka hauka da hankali. Kai Malam Sharukan ya iya waka. Ya ce karin dauki na jan ledan. Da kiloyi ne ya dauka yana dan sararawa cikin dajin nan. Yawa to ga na bukar ledar. Ya yi girma a zuciya har ya kere wa manzali. Ɗin zaƙa ta nan bari ɗan yi ɗahara kafin na je wajensa. Yawa. Hafiz na zaune sai ya ga babbar guguwa na tashi. Kawai ya yi miƙe tsaye domin ya je ya ga me yake faruwa. Ai yana fita wannan waje ya ga rundunan bijimaye na tinkarar inda yake. Ya juya ya ruga da gudu. Ya yi maza ya ɗauki yaron ya hau kan itace da wannan yaro. Ɗaya daga cikin bijimayen ya ƙwace daga cikin garke ya nufi inda itacen da Hafiz yake kai da wannan yaro. Ya fara dukan wannan itace da kansa. Wannan dabba ta ci gaba da dukan wannan itace ba tare da ta tsagaita ba. Hafiz ya san cewa dole ya sauka ko kuma dabbar ta karye itacen ta sauko da su. Ai kuwa ya jarumta. Ya yi tsalle. Ya diro kan wannan dabba. Ya kama ƙahuhunanta. Kan uba yana ce balla na dai ba ne. Balla na dai ba. Kai inna lillahi. Yaya ta ta mace cikin daji ya zaga yaran. Ka je ka taimake sa. Yaya ina. Ai kuwa Khalif ya juya ya ruga da gudu. Mutum ya ce cikinsa. Bai san cewa akwai rundunar dabbobi a gabansa ba na bijimaye. Birnin zinare. Domin samun cikakken labarin biyo mu a YouTube channel dinmu sannan kuma ka yi subscribe domin kar labari na gaba ya wuce ka. BKR Comics TV.